lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke da sanu su bi Ahmad ya yi shiri zai yi taimako ma'aikatar traffic ne ga al'umma yau sai kun zo. Bari da daga ni ciwo nake ji. Ban da rabon in ga ya haƙuri ba ya ce maka domin da kai na da lauren da nake amma da yanzu da ban ka ba shi jin daɗi sai ba ni ka rubuta da ruwa ka ji ka haƙuri Allah ya san wa ɗani dan rage min hitan na sanyi nika gehen ga kana ji ka yi haƙuri ban da rabon in ga girman ka in ci amfanin ka Allah ya sa ku gama da ni lafiya. Wallahi mutuwa zai yi. Wallahi mutuwa zai yi. Wallahi mutuwa zai yi. Ina haka ta ɓarya. Ba ko nan sake su ɗina. Kirin daɗa yana maganin kan. Wato shi kai ne magani na ai yana shiga yana magani ko ka da kana sha ni ne magani da ciwo zan ji ko da faɗan ki wallahi ni ne gida babu shi wallahi a ta shi zuwa ne wallahi abin ya zama ko ya ji ke kamshin gari wato wata shawara ta na ture ita kaga malam lado na can bakin layi ka san shi ma matsalar nan gare shi Allah cikin iko ne yanzu haka ya samu sauki sannan akwai aboki na Sama'ila yana nan shi ma yanzu za mu taya da shi akwai wata clinic da an ka buɗa phytotraffic clinic suna ba da taimako kuma cikin ikon Allah ana samun sauki don wacce ma Ingila nan Sokoto da kuma Argungu birnin Kebbi. Ina nan Sokoto nan ba Sokoto muke ba. So duk ba rikon Sokoto na ba? To kai ko nan zuwa can akwai sangara ko ne. To kai ko don kana cikin harama sai ka ce ba Sokoto nake ba? To yanzu dai ka shirya mu bar karkarar ga wallahi in ka tashi ka bido maka kanka lahiya. Bismillah. Bi a hankali wa. Bi a hankali. Tafiyoyi su ma bai cire su ba. Shi yau masu mana nan ciki masu shi sai su garzaya. Ya yau, kwana biyu na bar ganin ka. So, ka san yanayin jikin ne. Gaskiya na rin ƙarawa iska. Alhamdulillah. To ya jikin naka? Da sauƙi za a ci. To wai yanzu wani irin mataki ka ɗauka? Wallahi dai abokina har magunguna babu irin wanda da na sha na asibiti na sha na gargajiya. Amma dai babu wani sauyi. To amma dai gwaggo ta ce ni lamarin kamar ya haɗa da iskokai. Wallahi yanzu haka dai mun an magana da wani malami zai zo ne ya duba ni. To yanzu dai ba wannan ba. Abin da ya kawo ni wata shawara na su da ita. Kana ji? Ina malam Tanko na can bakin layi. Ka san shi ma rashin lafiya nan ta yi tsanani sosai shi ma na san yana. To akwai wata clinic da aka kai shi phytotraffic clinic. Cikin garin Sokoto suna da reshi. Sannan kuma Argungu birnin Kebbi suna da reshi. Da yadda Allah in muka kai da kai sai za ka samu sauki. Sun iya aiki suna ba da magani. Kuma ga sauki ga nasiha ga rangwame. Abin da ya kamata ka haɗa mu gobe mu shirya mu kai da kai can. Ya yi zaman da za ka yi. Gaskiya magana ta ka san matsalar mu ƙauye duk da polio gara an taso cewa za a yi mutum iskoki gare malaria ma in cewa mutum yawa iskoki aka cewa to amma da ikon Allah da manta ya fa to traffic clinic za ka samu sauki. To abin da ya kamata abokina gaskiya shawara da ka kawo ta yi yanzu abin da ya kamata bari in tashi mu shiga tare da kai tun daga go
sai mata magana a ko ƙoƙarfin nan da kama sai a kama ta a kisuwa a kai ni asibitin nan inda gaskiya lamarin da ya ɗauki ya ɗauki to gaskiya dai kan haka ya don haka tashi mutum amma ai ni na rika mara lafiya da yawa ba so ki za fi kili tun da son ka so da taimako ai ba magana zama gare mu bismillah. Assalamu alaikum al'ummar birnin Kebbi Argungu da kuma Sokoto birnin Shehu. Muna masu farin cikin sanar da cewa babban clinic ɗinmu mai suna Phytotherapy Clinic ta Dr. Sanusi B. Ahmad sun shahara kuma sun samu ƙwarewa wurin ba da magunguna da kuma taimako na rashin lafiyoyi kamar haka: mutuwar sashen jiki, abin da ya shafi ciwon ƙafafu da kuma sauransu. Ba za ka gane ba malam sai ka zo, shi ne ba za a baka labari ba. Phytotherapy Clinic muna muku fatan alheri. Phytotherapy Clinic al'umma yau sai